Turkashi. Masu saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma sake saduwa da mu a wannan lokaci. A safiyar yau ne muka tashi da wani mummunan labari kuma labari mafi muni a faɗin duniya gabaki ɗaya. Mun samu wani mummunan labari a game da faɗan da ake yi tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar ta Amerika. A lokacin da suka kashe shugaban na ƙasar Isra'ila. Wannan abin ya matuƙar tashin hankalin duk wani musulmi da ke faɗin duniya, da irin wannan barazanar da ita Amerikan take kaiwa ƙasar Isra'il ɗin, a lokacin da kuma muna ɗauke da azumi a cikin watan Ramadana, wata mafi girma da kuma mafi albarka a gurin duk wani ɗa musulmi. Shi dai a yanzu ga babban irin tashin hankalin da muke fama da shi game da irin abubuwan da suke faruwa a yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da kuma ita ƙasar ta Amerika. Lallai babu shakka wannan abin Allah wadare ne tsakaninmu da ƙasar ta Amerika, bisa irin abubuwan da suke ƙara yi wa musulmai na tozarci da kuma cin mutunci da wulaƙanci. Wannan abin ne muke ganin cewar ya kamata a ce duk wani ɗa musulmi da kuma duk wasu masu taimako a cikin duniya wanda suka san suna da tallafi da za su iya taimakawa ita ƙasar ta Isra'ila, ya kamata a taimaka a haɗu a je a rufar wa ita wannan ƙasa ta Amerika. To mai saurare, za mu so ka ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko hakan shine zai baka damar samun labaran da zarar mun ɗora akai-akai. Kana kai mana like sannan kai mana comment domin samun ra'ayoyinku, sannan kuma kar ku manta ga sharing saboda ƴan uwa su amfana. Lalle babu shakka wannan mutuwar nan ta matuƙar girgiza jama'a da kuma sauran shugabannin ƙasashe na daban na ƙasashen musulunci, a lokacin da kuma muke ƙara jin takaicin irin wannan abubuwan da ita Amerika take ƙara yi wa ƴan uwanmu musulmai, inda kuma muke ganin dole shi mun miƙe tsaye mun ƙara tashi tsaye mun san me muke a cikin wannan duniya, saboda in dai muka zauna muka zuba ido mu a matsayinmu na musulmai, to ana so a mamaye wannan duniya gaba ɗaya da addini na kafirci, wanda kuma hakan bai kamata samsam ba. Duk da dai wasu sun fara dawo da martani akan cewar fadiyarci akai ƙarshen duniya ne fara zuwa. To amma masu saurare, a duk lokacin da aka ce hannunka ya ruɓe ba yankewa ake yi ba, a yar da shi duka. Zuwa ake a samu maslaha, sannan kuma a samu abin da za a samu a gyara shi, ko ta yaya ne a samu maganin shi. Ko da ko nawa ne za a kashe, ya kamata a gyara hannun domin a ci gaba da amfani da shi. Saboda yanke shi ba abin da zai haifar shi tashin hankali da kuma barazana da kuma rashin wasu abubuwan na amfani a jikinka. Lallai babu shakka mutuwar shugaban ƙasar Iran ta matuƙar ba mu mamaki kuma ta matuƙar girgiza mu, a bisa irin yaƙin da Amerikan suka taso game da shi shugaban ƙasar Isra'ilan, a lokacin da kuma ake zargin kisan da aka mai, an mai kisa ne har yana cikin ofis ɗinsa da kuma sauran iyalansa, inda mawallafa 'yan jarida wasu suke yaɗa cewar an cillo mai nukiliya ne ta shigo ta hauro ofis ɗin nashi ta kashe wasu da sauran matansa da kuma 'yan uwansa, a lokacin da wasu 'yan jaridan suke wallafa cewa dole an samu haɗin baki da wasu sauran 'yan ƙasa ne aka shiga ofis ɗin nashi aka kashe shi a safiyar yau ɗin ta ranar Lahadi. Lallai wannan abun ya matuƙar ba mutane mamaki, sannan kuma ya matuƙar girgiza al'umma ta musulmai na duniya gabaki ɗaya. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya mai rahama, sannan kuma Allah Ubangiji ya sa ya huta, Allah Ubangiji ya sa wa ƙarshen wahala kenan. Allah Ubangiji kuma ya taimaki musulunci, ya ƙara tallafawa musulunci. Duk wanda yake so ya kawo ƙarshen musulunci, Allah Ubangiji ya ɗauke shi daga wannan duniya, kawar da shi daga wannan duniya gabaki ɗaya. Allah Ubangiji kuma ya ƙara taimakon musulunci, ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Allah Ubangiji kuma ya rusa mana su duk irin wanda suke kawo wannan tashin hankalin bisa, domin su ga an rusa al'ummar musulmai gabaki ɗaya.
Allah ubangiji kuma ya sa mafi ƙarfinsu har abada duniya ga lahira. Lallai babu shakka wannan abin ya matuƙar tashin hankalin mutane sosai da sosai, inda kuma abin ya matuƙar tashin hankalin shugabannin ƙasashe daban-daban a lokacin da shugaban ƙasar Burkina Faso ya fito yana mai da martani akan irin wannan abin da yake faruwa a game da cewa yana yi wa nuni Isra'ila ɗin akan cewar ya za su zauna suna zuba ido ana musu irin wannan cin mutunci da cin kashi haka. Gaskiya wannan ba lokaci ne na zama ba, kuma wannan ba lokaci ne na zuba ido ba, tunda har ƙasar Amerika ta fara irin wannan abubuwan, to in dai suka ƙara zuba ido nan gaba abin da ya fi haka za su gani. A lokacin da shugaban ƙasar Burkina Faso ɗin yake cewa ya kamata shi ma dole zai ba da tallafinsa domin a je a haɗu ƙasa da ƙasashe don a je a tunkari ita wannan ƙasa ta Amerika a kawo ƙarshen tarihinta da kuma labarinta a wannan duniya gabaki ɗaya. A lokacin da shugaban ƙasar Burkina Faso ya ce ya kamata a ci gaba da duba irin wannan